Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ɗan uwa assalamu alaikum, da fatan kowa na lafiya. Yau za mu yi bayani ne akan wata garaɓasa ta layin Airtel, wanda in dai kana sa shi insha Allah za ka samu sauƙin kati. Ga lambobin za mu sa su kamar haka. Za mu shiga wurin kiran mu, kashi mu danna shi haka. Za mu sa star 234 hash, sai mu danna kira. Ya nuna ba da bari mu sanje star 234 hash. Ya ba mu gashi nan na farko muna da Tecno 6X wadata voice plus data plus da dai sauransu. To wannan garaɓasa idan sai mu zaɓi na lamba ɗaya, mu zaɓi number 1 gashi, sai mu tura. Kaga gashi can za mu samu, idan muka sa naira 100 za mu samu 500, za su ba mu 500. Muka sa 200 za su ba mu 1000. Muka sa 300 za su ba mu 1500. Muka sa 500 za su ba mu 2500. Muka sa 1000 za su ba mu 5000. Duk dai da abun da ya sauwaka. To wannan garaɓasa ta masu Airtel ce kawai, ba da MTN ba, ta masu Airtel ce. Sannan bari mu dawo baya, shine hash, sai mu dawo baya. Sai mu zaɓi, ɗazu na farko muka zaɓa, yanzu kuma sai mu zaɓi na biyu. Gashi mun zaɓa, gashi kuma nan wannan kuma idan ka sa naira 100 za ta baka 600. Kasa 200 za baka 1200. In kasa 300 za baka 1800. In kasa 500 3000. In kasa 1000 6000. To wannan garaɓasa ta masu Airtel ce. Masu Airtel kada su bari a basu a baya. Misali idan na ɗaya kasa naira 100, sai ka danna ka zaɓi lamba ɗaya. Gashi na sa kamar haka. Gashi sunan pay option, duk ta yaya ake so in biya. To kati ne sai in ka riga ka loda katin kana za ka yi sa waɗannan gobin. To kati ne, sai in sa ɗaya, shine kati, in zaɓa airtime ɗina in tura. To gashi ne saboda bani da recharge card, bani da kati ne a cikin wayata, shi yasa suka nuno min wannan. Amma da ina da kati a ciki za su cire katin, za su ba wannan bonus ɗin in dinga kira kuma in yi browsing duka a cikin bonus da suka bani. Insha Allah duk mai Airtel kada ya bari wannan garaɓasa ta fashi a baya, ya yi ƙoƙari gaskiya shi ma ya mallaki nashi. Mun gode. Allah a muna liking kuma a muna subscribing saboda 'yan uwa su amfana, kuma a daure a muna sharing. Mun gode, sai anjima.